mun kawo abin da ke cewa special baby care unit scbu. Muna son za mu yi guda 6 a manya-manyan asibitocinmu, asibitin gaya, asibitin gwarzo, asibitin bici, asibitin rano, tudun wada ma za mu kai, da kuma na jin kokura ne ɗayan, guda 6 ne dai, banda cikin gari Kano. Su na farko ba cikin asibitin birni? ba cikin birni akwai su, a kin ga akwai a Murtala, akwai a Nasarawa, akwai wasu ba ma wani sabi da su da masu suna nan. Wannan sababbi nake gaya miki, wanda su idan an yi aikin su na farko shine su fara tantance yaro duk da zarar an haihu, yadda aka ga uwa aka kula da ita shi ma za kula da shi. Idan an fahimci da wannan alamu ko na shekar ruwan mahaifa ko na rashin iya numfashi da kansa, to nan da nan za a ɗauke shi a kai shi ɗakin da ya kamata a raba shi da uwa, a fara ba shi magani. Domin da yawan lokaci wannan delay da ake samu tsakanin da za a kula da yaro zuwa lokacin za a kai shi ɗakin da ya dace, wannan ma yana janyo yaro ya mutu. Domin da yawan lokaci ga uwar aka bi damuwa da ita ba ɗan ba, kafin ma a kalli yaro a ga cewa yaro yana da buƙatar a kai masa ɗauki, to idan ba ka san lafiya ba yana da wahala. Sai kiga sai bayan yaro ya kwana 2 kwana 3 a cikin galabaita sannan za a fara gane cewa yaron nan fa ba daidai yake ba, a taba ja kai shi asibiti. To wannan yanzu abin da muke son mu yi kenan, wanda insha Allah a wannan shekara Allah ya so da za mu tabbatar da wannan aiki namu za mu yi shi. Sannan na ba da umarni da su primary board da HMB dukkanin asibitin da ake haihuwa, to lallai wajibi na samar da mana cewa neonatal corner. Neonatal corner a kowane asibiti inda ana haihuwa asibitin. Ita aikin neonatal corner shine da zarar an haifi yaro a je a duba shi immediately, yadda za a kula da uwa ta yage ba ta yage ba, jini ya tsaya jini bai tsaya fita, shi yaro zai masa nasa concurrently. Ana kula da uwa ana kula da ɗa, neonatal corner kenan. To da zarar an ga wannan yaro da bukatar kulawa za a masa transfer. Wannan shine kowane asibiti a Kano inda ana haihuwa, wannan umarni da muka bayar kuma insha Allah za a yi shi. Kuma yan jarida duk inda ko zaga ku gaje ku duba ku gani ina neonatal corner. In ko gaba neonatal corner ku gaya mana, mu ma dai muna dubawa din, amma dai in case idan mu bai kai gurin ba sai ku sanar da mu cewa ga asibiti kaza babu neonatal corner. So insha Allah an yi wannan shi ma zai taimaka mana sosai wajen rage mace-macen ƙananan yara dinnan.